dai lokacin da Lawal Audiyar Addu'a wanda guda daga cikin masu mai da martani ga sanata Hadi Sirika bisa waɗancan kalamai da suke kallon sa a matsayin barin zanci. Wani guda daga cikin yayan jami'ar APC a jihar ta Katsina, Suladudu Kowan Marusa ne ya shigo, da yake bayyana cewa hakika da dama 'yan siyasa ba su fahimci wannan dan tahaliki bane, kuma kalamansa fa babu shakka ya kan hanya suke. Ba wai kuma yana maganan cewa za su je su dan bada wasu kayayyakin masarufi bane ga al'umma. Ya bayyana cewa babu shakka dai sanata Hadi Sirika mutum ne mai mutunci kuma hakika waɗanda ya lissafo su ma mutane ne masu mutunci kuma mutuncin nasu fa zai sanya a zaɓe su. Domin ko dai ma aka jo shi na bayyana cewa batun al'amuran da ya shafi jam'iyyar PDP a jihar Katsina shi kam tuni ma riga ma cire tunanin wani jam'iyyar PDP za ta yi tasiri a jihar Katsina. Cewan Suladudu Kowan Marusa kenan. A tunani na maganganu da Hadi Sirika yi maganganu ne masu ma'ana, masu mahimmanci kuma masu son sa ɗan jam'iyya ƙara jajircewa ga jam'iyya ta yi. Wanda kuma bai son jam'iyyar ya gane wa'in jam'iyyar ta gaskiya ce. Abin da na sani Hadi da kalaman shi da yake sun tanaji kayan aiki da kayan masarufi da sauransu, sannan ya ce kuma suna da mutunci a idanun mutane. Wannan gaskiya ne. Duk wanda ke Katsina ya san Hadi mai mutunci ne idan jama'a, dan shi ne wanda muka fara gani a gwamnatin Buhari da aka ce canji shi ya fara kawo canji a Najeriya a jihar Katsina. Domin in ka tafi gari local government by local government zuwa wani kafofin minista Hadi Sirika sun kele jihar Katsina ko in ce arewacin Najeriya. A da in ka tambayi dan Katsina aviation bai san menene aviation ba, ballantana fan da sauransu da wani abin ga. Amma zuwan Hadi ya hido mata mutuncinta, an san tana da ma'aikata wa'anda an ɗauka a ciki. To kaga idan Hadi ya ce mutunci, yana da mutuncin da zai a kalla a zaɓi jam'iyyar da yake, saboda mutanen da ya maida mutane ya samun masa aikin yi abin dogaro. Katsina muna iya samun sama da mutum 200 zuwa 300, kaga ai abin alfahari ne, alhamdulillahi. Nan wurin mutunci za a yi mawa. To amma kalaman shi kuma ya nuna karfa za ku yi ai. Me ya kawo maganar karfa? Ai mun san lokacin da PDP na mulki akwai mutanen da suka rika nuna yankunan su suna cewa sai sun ga yadda za a shigo garin su a yi kamfen. To kaga wannan shine karfa shine kama karya shine kwace da tsiya. Hadi to ba haka yake ba. To amma Suladudu ƴaƴan jam'iyyar nan naku fa a Kano an ji shugaban jam'iyya na cewa ko da tsiya sai sun ci zaɓe. Sannan an ji wani dan majalisa wanda shugaban masu rinjaye ne ma a majalisar wakilai ta ƙasa yana bayyana cewa ko ka zaɓi jam'iyyar APC ko a ci kazanka. Sai kuma ga kuma wannan minista na ku shi ma dan jihar Katsina yana bayyana cewa sun tanaji kayan aiki da kayan masarufi sai sun ci zaɓe. Ka san ta gida in aka tafi ɗarika ita ce ƙarfin abun. Hadi Sirika minista su ne 'yan ɗarikan Muhammadu Buhariya, kuma su ne mutanen da gaskiya suke so a yi amfani da gaskiya. Hadi ba yana nihin za su ci zaɓe da tsiya da kuɗi ba. Ai yana da kuɗi aka yi zaɓen ba a kada shi firamare ba ya haƙura. Ko kotu bai je ba, ai yayi rep ya taho ya sanata, kuma Hadi duk wanda ya san Hadi bai ɗaya daga cikin mai san amfani da kuɗi ma ya ɓata tarbiyyar matashi, shi aiki yake so ya samar ma mutane. Akwai kalamai da wasu ke nunawa cewa su kuɗi gare su, kuɗi suka tara su, haci gare su, yana nan za su ɗauka su ba al'umma. Ina ga kamar haka in mutane ne ba su fahimta ba ya maida masa rabi kaikaice. Yana Suladudu Kowan Marusa wanda guda ne daga cikin 'ya'ya ko kuma matasa na jam'iyyar APC a jihar Katsina Dukko ya karkaro waɗannan kalamai. Kuma aka jo shi na na cewa hakika dai batun al'amuran da ya shafi adalci Alhaji Sanata Hadi Sirika yawa al'umman jihar Katsina. To sai dai fa wannan zance za a iya cewa shi ma bai wani guda daga cikin matasa a jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna daɗi ba. Irin su Muhammad Awwal da aka fi son da masallaci.